'yan kaɗan ɗin da suke da baiwa su kuma dalilai da yawa sun hana baiwar nasu motsawa daga cikinmu ko daga wajenmu. Kwanan nan wani yake bani labari, ya ce sun zauna da, ina ganin zan iya faɗa, sun zauna da shugaban ƙasar Najeriya. Sai kan wani abu ana mashi sulhu shi da wani babba. Sai ɗaya daga cikin wancan babban yake cewa shi in dai sai an yi hulɗa da wannan mutumin to shi ya haƙura ba zai tafi da gwamnatin ba. Sai shugaban ƙasan yake ce mashi, ya ce wannan shi ne matsalan ku, da shugaban ƙasa musulmi ne, nan kuma magana ce ta arewa da kudu. Ya ce wannan ita ce matsalan ku 'yan arewa. In mai baiwa ya taso a cikinku abokin gabanku yake zama. Ya za ku yi ku danne shi ku karya shi, ku hana shi daman miƙewa kuke yi. Ya ce mu kuwa muna barin baiwa ta nuna kanta. Idan mai baiwa ya taso za mu ƙyale shi ya tabbatar da cancantan shi, ko ba mu taimake shi ba, ba za mu danne shi ba. Ya ce wannan shine bambancin mu da ku. Wannan za mu iya ta'amimin shi a cikin al'ummar musulmi, shi ma ita ma wannan matsalar. To kana da abubuwa da yawa da za ka yi. Shine lokacin wasa a rayuwarmu ya ƙare. Lokacin wasa a rayuwarmu ya ƙare. Yanzu yaƙi na technology, yaƙi na ilimi ne. To mutanen nan a ƙarancinsu, Yahudawa in za ka yi muƙaranansu da musulmai a duniya, za ka iya cewa yawansu ban da ihsa'iyat ɗin, amma na tabbata ba su kai 1/100 na musulmi ba. Ko sun kai ba su wuce ba. 1/100. Ko kaɗan suka fi 1/100 musulmi. Wato duk sai ka sami musulmi 100 za ka sami Bayahude ɗaya. Amma in ka ce a ƙarni na 20 zuwa yau, abubuwan da aka yi na ci gaba na technology a tarihin ɗan adam, wanda suka ƙirƙiri abubuwa wanda ya canza tarihin ɗan adam, guda nawa ne a ƙarni na 20 zuwa yau, to sai ka sami Yahudawa 10 kan ka sami musulmi ɗaya. Sai ka sami Yahudawa 10 kafin ka sami musulmi ɗaya. To, al'umma ba ta ɗaukaka a haka, wannan sunan kauniya ne. Mu shirya, mu ɗauki niyyan canza wannan ƙa'idar. Wasu da yawa sun gwada kuma sun yi nasara. Ƙasashe da yawa da ake ganin kamar ba mai yiwuwa ba ne wannan da sauransu, suka fito ta wannan tasawur ɗin, suka bar shi a baya, yanzu sun haƙƙaƙa abubuwa da dama. Saboda haka yan uwa, mu ma al'umman musulmi a ƙasashenmu, a cikin talaucin da muke ciki, mu rungumi, mu ɗaura aniya, wasar mu ta yi yawa ne. Wasar mu ta yi yawa.